سل عمري وهل من لساني أستغفر الله. ربي اشرح لي صدري. لا فيها لو لا فيها لو لا فيها لو لا فيها لو مالا بالياء مالا بالياء ما ji an ce kana biya ma in iskon layi? To na gaya maka tsakaninka da su ko gaisuwa ka ji na faɗa maka yawa insha Allah a kiyaye. Allah yi maka albarka da sai ka game da lafiya. Babanka na gida? Yana gida. لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله أستغفر الله. كرمك الله. وعليكم السلام. مالك عمر يا ككي. الحمد لله. يا إتشهادي يا صلاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. yawa malam umar haba malam umar kwana biyu ka zidda mu ba ziyara malam umar ko ta majalisa ba kai zuwa sai da na tambayi yana kai yanzu ya ce yana ba komi alheri ne alkhairi ne magana ce na zo da ita karam kallon masha Allah kada ka ce ta wuce ta kawo ni na dama ce ina son in kawo ziyara gare ka je ne mafarki ka san kuma an ce idan kai mafarki baka gane mai baka tambayi malamai. Alhamdulillah. Ka sai yadda aka yi cikin mafarki? Wato ne mafarkin akuya. Yanka ta. Za ta mutu za a yanka ta. To kuma sai ta tashi. Za ka ainihin yanka ta. Za a yanka ta. tashi. Kai za ka yanka ta ko za a ainihin yanka ta. Ni zan yanka ta. Subhanallah la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Shikenan. Tun daga ainihin farkon wannan shekara har zuwa ƙarshen ta ba za ka tuna mai ba ba za ka tuna mai ba insha Allah. To ai akar maka Allah na tuna kafin a yanka wannan akuye kafin ta tashi din an ga za a wuce da wata ita kuma za ta ita rashin lafiya an yanka ta ita kuma aka gudun ita ma wannan kada ta mutu bar a yanka. Subhanallah ta yanku ka ci nama ka ci nama subhanallah la hawla wala quwwata subhanallah wato ainihin tunda ainihin ka ci naman nan har kai wato ainihin hani'an nayi hani'an na ci na goshi har sai da na ce na subhanallah ba za ka ci nama ba illa ka ci yanka 3 zuwa 5 wato ainihin ƙarshe dai naman ƙari inna masha Allah naman 100 aka ramu kallon ai a shekara ka ci da yawa ka ci naman 100 so 3 masha Allah masha Allah subhanallah eto ba ainihin komi da akwai abin da ba ka iya yi daga cikin ainihin tumakinka za ka zaɓo guda ɗaya ka ƙaura mai ainihin mai ka kawo ta ainihin nan insha Allah za a raba ma maƙota da dai sauran almajirai insha Allah za a yi ma addu'a da niyyar Allah ai kauda tabbatar wannan ainihin mafarki yawa subhanallah la hawla wala quwwata illa billah ba kuma sai in karka ainihin da mu